alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkamu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ma wannan channel ta mai albarka ta zo muku da wani bidiyo ne akan wani sabon application da zaka samu katin waya aƙalla na naira 2000, 3000 a cikin kwana ɗaya ba tara ɓata lokaci ba. Wannan babbar dama ce gaskiya a wannan application, kuma wannan application mutane da yawa sun san shi, kuma wannan application mutane sun san shi sosai da sosai, kuma suna biyan kati sosai da sosai. Wannan ana cire kuɗi ne kawai ta katin waya, kawai da katin waya ake cire kuɗi, ba a cash out zuwa banki, sai kai cire ta katin waya ya je zuwa layinka. Daga nan zaka iya sai da katin ka ba wani wannan. Kuma wannan application wani application ne wannan kowa ya san shi, amma kuma application ɗin ba a san yana bada kuɗi ba. Dan uwa, kafin mu je ga bidiyon mu, idan har ka san baka danna mana alamar subscribe ba, sannan ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawa, hakan shine zai dinga baka dama a kullum da zarar mu ɗora bidiyo YouTube za su gaya maka. Yanzu bari mu je mu nuna muku yadda za ku register da wannan application. Wannan application sunan shi GT Nigeria. Mutane sun san wannan application ɗin, amma kuma ba su san hanyar da ake samun kuɗi da shi ba. Sun gama ta kawai an iya sayayya ake da shi, siya da sayarwa ake da shi, to ana samun kuɗi da GT Nigeria. Idan har ka yi rijista da wannan GT Nigeria ɗin dan uwa, to ka sake rijista da sabuwar namba domin mu nuna muku sabon update ɗin da zaka samu kuɗi sosai da sosai da shi. Idan kuma har baka rijista ba, to dan uwa za mu iya muku link ɗin a kasan description ɗinmu na YouTube, ka je ka rijista da wannan application mai suna GT Nigeria. Yanzu da farko da ka je ka shiga link ɗin kamar haka, za mu je mu ije muku link ɗin a kasan bidiyo. Da ka je misali sai ka shiga link ɗin misali kamar haka, in ka taɓa shi directly zai kai ka zuwa Play Store ɗinka, kun gani directly zai kai ka zuwa Play Store ɗinka kamar yadda kuke gani. Ni yanzu already yanzu ina da shi, kun gani yanzu ya nuna mun na yi open. Kai baka da shi, idan baka da shi zaka danna install kai downloading. Ni yanzu kun ga already na riga na register da shi. Idan kai baka register ba, misali let's say bane na yi log out, zai kawo maka fuska kamar haka misali. Let's say ne log out misali, yawwa zai kawo maka fuska kamar haka, zai ce kai sign in misali da email ɗinka kake so, misali email, Facebook ko kuma phone number, sai kai choosing da me zaka register. Yanzu misali let's say kai login da email, ni already da email zan yi login, kun gani yayi sign in already, ya riga ya sign in, kun ga da kuke gani. Yanzu wannan ita ce fuska ta GT Nigeria, kun ga ai sai da sayarwa ake a cikin wannan application, to ana samun kuɗi da shi. Ga wanda ba san yadda ake samun kuɗi ba, da farko zaka zo ka shiga profile ɗin, kana yin register farko zaka zo ka shiga gun da aka ce profile nan haka, zaka zo ka taba, zaka zo gun nan da aka ce setting, ga wani guri can da aka ce setting a can sama nan gurin, zaka zo ka taba gun da aka ce setting. Yawwa, in ka taba gun da aka ce setting, misali ga gun da aka ce phone number setting, wannan gun da aka ce phone number setting, zaka taba gun da aka ce phone number setting, zaka zo ka sa phone number ka nan gurin. Idan ka sa phone number ka, zaka ji za su turo maka OTP, in suka turo maka OTP zaka confirm number, zaka yi confirmation na number ɗinka, zaka danna confirm, sai ka confirmation na number ɗinka, zaka yi verify number ɗinka. In kai verify number ɗinka lafiya, zaka zo gun nan da aka ce get 100 ɗin nan misali, wannan wanda aka ce ka taba, misali zaka zo ka ɗau link ɗinka, zaka zo kai ta rufarin, duk mutum ɗaya idan ka gaito za su baka katin naira 100 kacal. Duk mutum ɗaya ka gaito za su baka katin naira 100. Idan kana da mutane da ka tura musu, kowa da ya register, duk wanda ya register link ɗinka za su baka katin naira 100 directly, za su baka katin naira 100. Kuma da sun baka katin naira 100 dan uwa, zaka iya withdraw ɗin kayanka lafiya zuwa account ɗinka lafiya. Idan kana so ga yadda katin ka yake karuwa, ka danna wannan wajen get free ɗin nan, idan za ka ga a ƙasa, za ka ga nan ƙasa, za ka ga adadin mutanen da suke referral ɗinka, misali za ka ga gurin da aka ce redeem, sai ka danna redeem. Yawwa, da ka danna redeem ɗin lafiya za ka yi withdraw ɗin katin ka zuwa wayarka ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin sauƙi, a cikin kwanciyar hankali. Za ka cire katin ka, za ka yi withdraw ɗin katin ka lafiya, ka yi withdraw ɗin kuɗin ka ba tare da ɓata lokaci ba. To GT Nigeria dai gaskiya babbar dama ce da ya kamata a ce kowa da kowa ya amfani da ta. Muna fatan za ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.